Fim din Mansur ba kin zuwa nayi ba saboda lokacin da nazo location kusan in ce duk suna zira dan Hajiya da shi Alim da sauransu duk suna wajen ko sun ba a fara yi ba saboda an kira ni saboda ba zan manta ba lokacin Maulidi ne ake yi ko menene kana ji aka samu ni amman miss call waya ta na jaka ka gane ni ban san an kira ni ba saboda ba zan manta ba daga Katsina na zo lokacin ba mu dawo Kano ba daga Katsina na taso na zo na iso aka ba mu masauki muka zauna aka kira ni ban gani ba ni kuma da na sauka na zo bakin inda ake location din sai ana ta kira na ban dauka waya kaza shikenan ai ba lalle ma sai an sa ni ba waye mutu waye dawo so ba abin da zan ce saboda magana ce sabani ne aka samu gaba daya ka san akwai irin wannan gaskiya in ba yanzu ba bai da za a ki tafi ga handbag ɗinki ga waya ga hannunki it doesn't make sense to waya tana cikin jaka gaskiya ban san an kira ni ba da masu cewa amma miss call kaza ai kaza ne ƙarya suke kowa ya faɗa ƙarya yake ko namiji ko mace iya abin da ya faru kenan na tafi wajen aiki da naje ban daga wayan ba shine aka samu wannan tazarar da tsakanin miss call din da aka yi min da isa wurin kamar yadda yanzu ka ga na zunan gurare duk wanda ka tambaya yau cikin gari zai gaya maka cewa in ka zo fitowa sharaɗa saboda an daɗe flyover din nan ana gyara wani ma bai sani ba normally akwai gosulo in zaka tambaya za a gaya ma to the same thing abin da ya faru kenan irin wannan interval din to shine aka min miss call ban dauka ba shine da nazo ba za ta dauka waya ba wallahi sai an cire ta wasu na ƙara zuzzugawa ai wance za a sa bari sai a kawo wance aka rasa wanda za a sa karshe aka sa su murya mai haya layi aka yi choosing aka yi yadda za a yi dai saboda tun da na zo gurin kawai dai ka gane cewa komi rabo ne kuma a rayuwa sai wani ya rasa wani yake samu so haka ne saboda har na je location din Mansur ina zaune ake rolling camera ma ba a fara ba so kaga in rabo na ne definitely ni ce saboda har a script din sunana ne na'am kuma ba a kalli wannan dalilin an maki uzuri ba a kalli wannan dalilin ba saboda ba zan manta ba sai da aka sa nayi sababbin dinki set 30 da wani abu saboda aikin kuma duk ba a kalli wannan kuɗin da kika kashe da sauransu duk ba a kalli wannan ba sai daga baya da aka san ba a yi min daidai ba aka zo ana bani hakuri yana ɗaya daga abin da ya karye min gwiwa a cikin sana'ar fim din Hausa to a wannan bangaren Bilkisu mu dawo ɗaya kan ɗaya fim din shine in ban yi kuskure ba Zainabu Abu shi ma an samu irin wannan matsalar dan ni ina jin nima na je set din day one daga baya lissafi ya sauya na ƙara koma lokacin da aka ƙara canza jaruma wata me ya faru a wannan guri duk da naji maganganu daban-daban Bilkisu ai bata register bane ba san so aka sa aka cire ta Bilkisu kaza ne wannan interest ne na mutane ka san komai na rayuwa ya canja san kai ya mana yawa kana ji saboda ka ce min kaji a iya zuwan da kai akwai abin da ka fahimta saboda kana da hankali ka san me kake so komai ya faru a wurin abu da ya faru maganan wani register wani menene kawai interest ne interest baya tashi sai lokacin da aka zo aiki saboda kuma ainihin wanda ya bada kuɗi za a yi Zainabu Abu Bilkisu Shema tun lokacin da za a yi mujadala aka riga aka gama zancen Zainabu Abu za a yi because ni ban ma san shi ba gaskiya amma shi dai ya ce idan ba Bilkisu Shema za a sa mai ba a Zainabu Abu sai dai a dawo mai da kuɗin shi kuma haka aka yi da suka cire ni ya ce to a dawo mai da kuɗin shi Bilkisu Shema zai ma Zainabu Abu shine suka cire ni suka kawo wata suka saka saboda na je day 1 day 2 day 3 ne kuma kaman day 4 day 5 ne an gama fim din gaba daya kaga bai saura 2 to 3 days ba sai aka zo an dai fake da maganar register idan ka ce maganar register yanzu mutum nawa ne yake cikin industry ba tare da register ba yake tashi ma ya tafi wata ƙasa a matsayin shi na artist ya je ya dawo so bare ni kusan in ce maka yau shekara ta tun lokacin da aka fara biyan kuɗin register da ID card da menene akwai alaji shi komai da komai nawa da ka sani yana hannunsa so idan an ce register ce a lokacin an so a gyara za a gyara masu saurare suna gane me nake nufi kawai dai in aka ce maka interest duk abu in yazo da interest to komai zai iya faruwa Bilkisu an yi day 1 an yi day 2 an yi day 3 abinda bai wuce kwana na 5 ba a zo a canza alƙalma a sauya lissafi suwa suke da wannan interest din haske haka ko ma dai suwa ne saboda gaskiya har rigima ma an yi na gaya maka yadda aka kare ƙarshe saboda ni ba ruwa na sun ce saboda ni ba a ce min ma an cire ni ba sai zan je in yi menene kadan mu dawo mu ci gaba da shooting amma sai kawai na gansa a site an ci gaba da shooting da wata asset din kaga kawai akwai interest a ciki saboda ni ma bil adama ce kuma ina da daraja ina da kima mu baccin da aka san na dace nike da raula ai ba za a kira ni ba amma da wannan abin ya faru ya kika ji ranki kawai Hausa film din ne sai na ƙara yi mashi cross ka san me ake kira da cross cancel kika soke shi kawai sai na fara soke shi saboda duk abin da zai daga man tunani ko ya sani damuwa da ka gani abu kadan yake damuna yana ɗaya daga cikin abin da yasa zaka gani kamar ana cewa bana son shiga cikin yan film ba haka bane ba